Bari in kirawo baby abin nan. Hello? Baby. Wallahi to kin san harkokin rayuwar. Albishirinki. Yanzu hakan nan ki zo ina daidai kwana wajen bakin layin ku na zo gurinki. Okay, to yanzu okay to lafiya lau sai kin yi to ina. Lanki shi da kai na busa wuya. Ka kawo ki lafiya a sauki. Ah, baby. Kwana biyu. To ya gari. Ya hutawa jin daɗi. Na yi warki wallahi kwana biyu ba mu haɗuwa shine nace gaskiya yau ya zama min necessary sai na zo na ganki. To ya gari. Ah, malama barka dai. Kin yin lafiya? Ya kawar taki. Ya fatan dai lafiya lau take. Baby to ake ciki. Lafiya lau ya labari. Yana so ya gani kuma. To ko dai magana ce ta taso. Baby wallahi ina yin ki wallahi. Ina jin daɗin yadda kike nuna min soyayya wallahi da gaske. Amma fa kin haɗu. Baby. To yanzu kin gane damun rana wadda zan zo. Kin ga sai in shirya mu zo da abokina ko? Ki gaya min ranar da zan zo. Sabida kin ga ayo abin nan ayi abin cikin emergency. Gashi kin ganna a ƙasa kuma amma dai ki gaya min yanda zan yi ready. Mota ta ma abin da sanya ban ƙaraso da ita ba. Na ba da ita ne kawo shi a wanke miki kuma ina zaƙo ne da in zo in ganki fa. Sai sanya. To kin ga sai mu wannan kin san dadi yana America. Jiya muka yi waya da shi to kin ga idan na sanar mai da magana zai yi daɗi zai ji farin ciki. Dama ya daɗe yadda nake so zai aura mana. Monday ko? Yayi. Baby. Abokina. An lafiya. Lafiya lau ka san menene? Sai ka faɗa. So nake yi fa ka san mu je wajen Alhaji na Mande. Ka san yarinyan nan budurwata ta zo? Yi har ka girma ce. A'a ka gane na je ne. Ta ce mun fa in turo in je fa mahaifinta na son gani na sarki kenan. Ya ce yana son gani na. Kuma kaga aje haka ba har ka girma. Yanzu kake ganin in muka je zai wannan mota za mu je mu na Mandaba mu ya taimaka ya ara mana. Ka san iya wuya abun har ka girma ne. Kai to in aka ce ba girma ai ba labari. Mu je kawai mu sa kai kawai. A'a ya Alhaji girma ya kai Alhaji. Ya so muke. An lafiya lauya al'amura. Alhaji kana jin daɗin ƙasar nan Alhaji. Dan kai in ba za ka damu da Allah muna neman wata alfarma gurin ka. To Allah sa dai ina da abin da zan yi. Allah ran kai da ka taimaka mana. Motar can taka muke so ka ara mana. Kai mota kuma ai haba ya za in ba ku mota ku ba ku gani irin shiriri tun ku ni yanzu ina ba ku wallahi da yanda nake da motar nan. Ka taimaka. Ita ce motar nan nake takama da ita duk a motoci na ba wanda nake ji da ita kamar wannan. Ka taimaka dan Allah ka ba mu yi iya yau kadai ne. To ai ni kaina ina da uzuri baka ga na fito ni ma ka yi hakuri dan Allah wallahi iya yau kadai. Zuwa mu awa guda ta isa. Minti 10 ma insha Allah ba ni sa za mu shikenan abokina ce ta zo amma idan mota ta samu matsala to kun san fa ni fa ba ha mutunci. Alhaji ba abin da zai same ko fuloji ya lalace sai an biya ni. Shikenan mun ji daɗi mun gode to shikenan Allah ya tsare amma fa kun dai ji abin da nake idan aka samu matsala ba biya ni. Girma ya kai Alhaji girma ai ya kai yayi Alhaji godiya muke to ku mutane to ga dai shi a je kula to shikenan Allah kai kada a je ai mu Alhaji sai mu ai za mu dawo sai mun dawo Allah ya tsare dan kawai mu je kawai to shikenan ta jo ta AC ma kaga harkar girma kenan a gaskiya wannan ba bari kawai doka mana ita sa mana kiɗa mana ki kawai saboda yarinyar nan tana jiran gaskiya ne yawa kai mata ki kawai mu saboda halin rayuwa ko ko a kula in shegen nan abokina bari in kirawo ai shi ne bari in kirawo ta in ce mun karaso Assalamu alaikum baby can alƙawari to aiko na cika shi dan yanzu hakan nan ma ina nan kofar gidanku
To bari in zo maka iske ta na tawo. Oh ho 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 ake ciki ya harkokin kin ga an ce cikin alƙawari cikawa gashi na zo ko to yayi yanzu I'm ready an gaya masa mun zo okay to yanzu ai kamata ya ce yanzu kamata ya ce mu je mu gan shi ko abokinka ba ku gaisa da abokina ba fa Oh, awon lafiya lawan. Ya gida. Kwana da yawa. ai ke kin boye cikin motion ba wallahi to ya al'amura Wani sai a hankali. ya za a yi ai kin san harkar ce sai a hankali wallahi ni ma ina kwance a gida ya taso ni wai in zo in je in raka shi gurin wannan Wallahi ka san da ya yi kira. Amin amin. to baby kin san ni na kagara ai ko ni a gama wallahi Haka ne. to Barka da zuwa ai sarki. Yaran murya yawa aha Zan je kai gaisuwa. Zan kai gaisuwa ko? Ta ce. Ko ta kallon. labai Allah ya taimake ka Allah ya taimake ka sarki ya taimake ka labai taimake ka yana amsa Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Gaishe ki Silviya. Gaishe ki Silviya. Gaishe ki Silviya. Gaishe ka. Gaishe ya azu gaishe ka. Silviya amsa. Da kowa Yawa. Yana amsa. Yawa. Silviya amsa. Silviya amsa. Silviya amsa. Kana kuma bugu da ƙari sarki ya ji daɗin zuwa kuma ya ce ne muku barka da zuwa. Kuma ya ce dama kai ne? ni ne wanda ke son gimbiya To in dai ko haka ne, sarki ko yana maraba da kai. na ji daɗin haka Don ko gimbiya kai take yi, na ji daɗin haka sarki ya baka gimbiya. Na gode. Godiya yake. Godiya yake. Godiya yake. Godiya yake. Godiya yake. baby kawai sai dai mu jira lokacin biki ko gaskiya ne baby na ji daɗin hakan fa To abokina nema murna. Saboda Allah ya cika mana burinmu. Ka samu abin da kake so, ka samu farin cikin ka. To Allah ya kai mu lokaci. Ni da abin da zan ce miki Allah ya sa alkhairi kuma Allah ya sa muna rayu. Dindiya gaskiya ne miki babban murna domin kin samu abin da kike so. Sarki na godiya. Yawa sarki na godiya. Sarki na godiya. Sarki na godiya. Sarki ya zo da motar da ya zo da ita yawa sarki kyautarta. Sarki na godiya. Motar da sarki ya zo da ita yawa sarki kyautarta. Wallahi motar nan arota ne. Arota ne ba tawa bace ba arota ne dan Allah ku taimaka ku bani magana. Kai ba. Ka tashi ka bani waje da. Kwanta. ke ku dai
mota ta fa. Sarki ya cinye mota ko da magana. Baby, mota ta fa. Wallahi motar nan aro ta ne. Dan Allah ki taimaka. An so min makullin motar nan wallahi aro ta ne ba tawo bace. Banza masa ka bani waje makaryacin banza makaryacin.